ta sa Aisha ban guje miki ba, ban fi kewarki ba, ya zai ba zan tunano ki ba. Tafiya ce ta sa Aisha ban fi kewarki ba, ban fi kewarki ba, ya zai ba zan tunano ki ba. In sani rayuwa da kike ji ina nan da ke nake so a ce in zauna a tare da ke. Ba na san duka abin da zai samu rabewa da ke. Kin rike alkawarin na faɗi ni ba zan bar ki ba. Wanda ke rufewa da shi, kin ga dai an faɗa shi so zafi ne da shi. Da ya shige zuciyar ka to za ka yi ta fama da shi. Tashin hankali har abada ba zan bar ki ba. A jikina ba rabewa da ke, alkawal na rike zuciya ta yi sabo da ke. Masu sona da ke su na gani suna tsarkake, ta an sha albishiri gora baki ba zan baki ba. Ban cikin hayyaci ga mutanen gari kowa na ta min furci. Na zamo marjanan kalla abinci na kasa ci. Kin ga ko Aisha dole na ce ba zan bar ki ba. Sako bai iso mai kyau da a ce ya iso na san ba za ki zarge ni ba. Ki yafa laifin da na yi Aisha ban ga tamkar ki ba. Da a ce ba ki so na ko ɗaya ma ba kya damu ba. Gabana sai idan ban da rai, in dai na gano ki gabana to fa ba ta rai. Ki ta min addu'a Allah ya kare ja da rai. Aisha na riga na yarda da ke ina marhaba. Dawo me kike so a yi, ba na so in gano kina kalar tausayi. Zuciyata tana ta bugawa yanzu ya za ta yi. Ke nake so na bara ga mata ni ba zan bar ki ba. Tafiya ce ta sa Aisha ban ki kewarki ba. Aisha ban ki kewarki ba. Ban ki kewarki ba. Ya bai ba zan tunano ki
Aisha ban kike walki ba